Assalamu alaikum al'umma, da fatan za ku kasance tare da ni a kowane lokaci. So wannan mutum da kuke gani shine wani bawan Allah da ya zuciya ya tumbatsa yayin da ya ji an ce jarumi gwarzo ko in ce shugaba haka Alhaji Alƙura ya rasu, sai ya ɗauri ɗamaran zai hau kujeran da Alƙura ke yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasa. To da fatan jama'a zan Allah za a goya mashi baya, sakamakon kun san ba a komai sai da al'umma, kuma jama'a suna faɗan naka shi ke ba da kai. So da farko me za ka faɗa abin da mutane za su ji ko su saurara? Assalamu alaikum ɗan uwana musulmi gaba ɗaya Najeriya. So a sakamakon wannan bawan Allah mai gidan namu, Allah ya kawo ƙarshensa, lokacinsa ya yi. Ni kuma insha Allahu zan ɗora a matsayin inda ya tsaya. In Allah so ya yarda, na ɗau ɗamara yaƙi da 'yan iska ɓata gari, wa'annan mutanen mayaudara, azzalumai, masu garkuwa da jama'a, kidnapping, satan mutane, robanan haka da barayu sauransu da ƙananan 'yan iska. In Allah ya so ya yarda, idan Allah ya so ya yarda, ni na ɗau ɗamara bakin inda mai gidanmu ya tsaya zan ci gaba da aiki. In Allah ya so ya yarda, abin da nake so ɗan uwana musulmi tsaya a inda ya tsaya. Muna son 'yan uwana matasa da 'yan uwana manyan mu su taimaka, su tallafa mana, su sa mana hannu a kai. Allah ya ba mu nasara. To amin summa amin. Dan Allah zan ba wani tambaya. Ka san fa wannan aiki na sarki ko in ce na jarumi Alhaji Alƙura aiki ne fa na kasada. Ka ji ka ɗau ɗamara za ka iya? In Allah ya so ya yarda, Allah zai taimaka mana, kuma Allah zai sa mana hannu da izinin manzon Allah. Gaskiya ne. Domin za mu yi ne dan Allah, domin irin abubuwan da yake kasancewa ƙasa ta Najeriya. Haka ne, amma baka tsoron jama'a haka, saboda ka san fashi aiki ne mai matukar wuya kamar da nake ga maka. Ai yadda ka ji na faɗa ma din da izinin manzon Allah, kuma Allah zai ba mu nasara a kansu. To Allah ubangiji ya taimaka, ya ba mu goyon baya akan haka. To shikenan, fatan alkhairi a gare ka.